Injin compressor. Me ake nufi da injin compressor? Yau abin da zan yi bayani a kai kenan insha Allah. Injin compressor wani abu ne wanda ya kamata a ce duk wani bakanike ya san shi. Amma da za ka tara kanikawan mu ire-ire na wanda muka koyi aiki a bakin layi guda 1000 ka tambaye su menene ake nufi da injin compressor, ba za su iya maka cikakken bayani akan injin compressor ba. Saboda me? Saboda masu gidanmu ma ba su mana cikakken bayani akan me ake nufi da injin compressor ba. Saboda me? Wannan gyaran motan dai ba a makaranta suka koya ba, su ma sun koya ne a bakin layi. Wannan shine. Assalamu alaikum warahmatullahi, barka da wannan lokaci. Ni ne naku injiniya Ibrahim wanda kuka fi sani da bin Harun Autofix. A yau zan yi bayani ne akan abin da ake kira da injin compressor. Idan mutum ya je sayan injin a kasuwa, zaka ji an ce a juye injin a gani ko injin yana da compressor. Sai ga an juye inji. Idan injin din yana da ƙarfi, sai ka ji an ce idan ana juye injin din nan da ƙarfi yana dawowa baya ko kuma yana wucewa da ƙarfi, sai ka ji an ce wannan injin din yana da compressor. Idan aka juye injin din aka ga ya juya free, zaka ji an ce wannan injin din ba shi da compressor. To menene compressor? Yaya shi wannan compressor yake? Idan kana son ka fahimci menene compressor, dole sai ka fahimci yaya injin yake aiki. Muna da tsarin aikin injin guda biyu wanda aka fi sani a duk duniya. Akwai injin da ake ce ma 2-stroke engine, akwai kuma injin da ake ce ma 4-stroke engine. 2-stroke engine injin ne wanda yake aiki a mataki biyu kawai. Wasu abubuwa ne guda biyu wanda da sun faru kawai wannan injin din zai fara aiki. Shi kuma 4-stroke yana aiki ne akan matakai guda 4 wanda dole sai sun cika wa'annan guda 4 sannan a samu cikakken aikin injin. Mafi yawancin injin da muke amfani da su a mota 4-stroke engine suke amfani da shi. Injin da yake amfani da su 2-stroke ana samun shi ne a generator, mashin din da baya amfani da timing chain, su ne suke da tsarin 2-stroke engine. Idan kana son ka fahimci menene compressor, dole ka fahimci yaya injin yake aiki. Muna da crankshaft, muna da piston. Shi kuma piston shine yake aiki a cikin wannan slip din. Idan aka yi ki, piston yana ja ne zuwa ƙasa. Wannan saukan da zai yi daga sama zuwa ƙasa shine first stroke na injin wanda ake ce ma air fuel mixture. Wannan jan da piston zai yi zuwa ƙasa yana jan iska da fetur zuwa ƙasa. Wannan jan da ya yi, valve na inlet yana budewa. Idan mai valve ɗaya ne, valve ɗaya zai bude, iska da fetur za su shigo. A yayin da piston ya gama kaiwa ƙasa, kafin ya juyo, wannan valve ɗin zai rufe. A wannan lokacin duka valve ɗin injin suna a rufe. A wannan lokacin ne compressor yake yin nashi aikin. Dama a turanci in ka ji an ce compressor ana nufin matsewa. A yayin da piston yake tasowa daga ƙasa zuwa sama, babu wata hanya da iska zai fita a cikin shi. To wannan fetur da iska da injin ya jawo zuwa cikin wannan slip din na piston zai dago shi zuwa sama, a yayin da top cylinder kuma tana a rufe, ba wata hanya da zai bi. Da inlet da exhaust duka wannan valve din guda 4 ko guda 2 suna a rufe. Dago iskan nan da fetur da yake yi zuwa sama shine abin da ake kira da compressor. Zai dago shi ya matsa shi har ya matso shi ya kawo shi ƙarshen sama wurin top cylinder, nan wurin kenan. Idan ya matso shi ya kawo shi, a wannan lokacin ne zake shiga step na 3 wanda shine ake ce ma combustion ko kuma ka ce firing. Shine stroke na 3. Wannan lokacin shi kuma shine plug zai saki wuta. Plug na sakin wuta, fiw, wannan wuta da wannan iska da fetur ɗin da suka matse da aka yi compressing nasu, wutan nan yana tashi. Ƙarfin tashin wannan iskan shine zai ƙara tura wannan piston ɗin ya ƙara komawa ƙasa. Ƙarfin tashin wannan wutan shine zai ƙona wannan iska da fetur ɗin da suka shigo cikin wannan combustion chamber ɗin, wanda wannan ƙarfin tashin na wutan shine zai tura piston ɗin nan ya ƙara mai da shi ƙasa inda ya fito. Wannan shine step na 3 ko kuma mu ce stroke na 3 wanda ake kira da combustion. Dama stroke guda 4 ne muke da su. Muna da air fuel mixture,
sai muna da na biyu wanda ake kira da compressor, sai kuma na uku shine combustion ko kuma ka ce firing. Duk wasu suna fahimtar shi da combustion tashin wuta ko kuma firing, duka dai abu da yake nufi tashin wuta, wanda tashin wannan wutan shine yake haifar da ƙarfi, wani ƙarfi da yake ƙara tura piston ɗin nan da ya zo sama ya koma ƙasa. A yayin da za mu shiga stroke na hudu na ƙarshe, wanda shi kuma shine exhaust. Shine a yayin da piston ɗin nan ya ƙara turowa sama, turowa nan da yake yi sama, shi kuma valve na ɓangaren exhaust shi kuma zai buɗe. A yayin da ya buɗe kuma wannan iskan da ta shigo ta ƙone da komi da komi za ta fita. Wannan shine yadda injin yake aiki a takaice. Idan mutum bai fuskanci wa'annan process guda hudu yadda injin yake aiki ba, to ba zai taba iya fahimtar me ake nufi ma da compressor a injin ba. Shi dai yana jin idan injin na ƙasa yana juyawa, yana jin yana wani chuin, sai ce injin din na akwai compressor, amma bai san me wannan compressor din yake nufi ba. To wannan shine cikakken bayani akan yanayin aikin tsarin injin. Idan kuma kaji an ce compressor na inji, ana nufin matsa iskan da injin ya jawo daga ƙasa, matsa iskan nan da injin ya jawo daga ƙasa, in ya matse ta haka kafin plug ya bada wuta, shine ake kira da compressor. Abubuwan da ke haifar da matsalan compressor a jikin mota sun hada da, na farko, konewan plug. Idan plug ya kone, akwai yanayin yadda plug zai kone ya ringa likin compressor a jikin shi. Bari na kawo muku plug ku gan shi a aikace. Wannan shine alama na plug wanda yake likin compressor a nan jikin shi. Wannan kuma shine alama na plug wanda yake da kyau, wanda baya likin compressor. A duk lokacin da aka kwance maka plug ka ga nan wurin yayi ja haka, to yana nuna alaman cewa iska da take fita a cikin inji tana likin a nan wurin, wanda hakan zai haifar da rashin karfi a wannan injin din, wanda injin ba zai ringa yin aiki yadda ya kamata ba. Saboda a duk lokacin da wannan iskan ta zo matsewa, idan ya kasance iskan tana fita ta wani hanya, to zai haifar da rashin karfi a jikin wannan injin din. Shi yasa a duk lokacin da aka je sayan inji zaka ji an ce a juya a ji ko yana da compressor. Idan ba shi da compressor zaka ji an ce kada a saya, injin din bai da karfi. Sai abu na biyu da yake haifar da matsalan compressor, kaji an ce injin ya rasa compressor, shine idan valve yana leaking. Akwai valve inlet da exhaust. Idan ya kasance wannan valve na inlet ya bude ya kawo mai, bayan kuma ya rufe, ya kasance lokacin da piston yake tasowa sama, idan har aka samu iska tana fita daga cikin shi tana komawa sama, to zai iya haifar da matsala. Ba ma iya shi ba, har da na bangaren exhaust. Dan shi injin a yayin da yake kokarin matse wannan iskan, baya bukata a ce wannan iskan ta bi ta ko ta wani hanya ta fita. Ana bukatar ne ya matse ta, ya matse wannan iskan da karfi, lokacin da shi kuma plug zai tada wuta ya mayar da ita da karfi. To idan ba a samu wannan compressor ba, sai kaga injin yayi weak, babu karfi. Sai abu na gaba da yake haifar da matsalan compressor a jikin mota shine konewan gasket. Idan gasket ya kone, wannan shine inda gasket yake zama a jikin mota, wannan fuskan na inji. Idan ya kasance gasket ya kone, iskan da take tashowa daga sama zuwa nan gurin tana likin a tanan, ko tana likin a tanan tana shiga hanyar ruwa, ko kuma tana likin a tanan tana shiga wani hanyar da bai kamata ba. A wannan lokacin injin zai rasa compressor. Ko kuma idan gasket ya fara konewa, akwai yanayin yadda gasket zai fara konewa, bai kone duka ba, zaka je motar tana tashi, amma kuma in kana tafiya babu karfi, saboda shi wannan iskan da yake tasowa yana samun wani hanya da yake fita. A yayin da iskan nan ya samu wata hanya da yake fita, to ba za ka samu karfin injin yadda ake bukata ba. Wannan shine yake sawa ka je an ce injin din nan babu compressor. So konewan gasket shi ma yana ɗaya daga cikin abin da yake haifar da rashin compressor a mota. So yana da kyau mu kula. Sai abu na gaba da yake haifar da rashin compressor a jikin mota shine konewar ringi ko kuma mutuwar ringi a jikin mota. Idan ringi ya kone, nan ne mazaunin ringin da piston. To su kuma dama wa'annan ringin ɗin aikinsu shine su taimaka ma injin ya yi compress ba tare da iskan ta koma can cikin injin ba. So idan ringin ya yi weak, ya kasance akwai wani hanyar da iskan take bi tana komawa cikin injin a yayin da piston yake tasowa da iskan sama, sai ka ga injin ɗin ya yi weak. Ka ji injin yana tashi amma kuma mai ba ƙarfi. Kaga injin oil yana tasowa daga can ƙasan injin yana biyowa ta line ta gefe-gefen piston yana tasowa sama.
sai ga injin yana juyawa, yana tafiya, yana hayaki, ko kuma ko bai yi wannan hayakin ba sai ka ji injin din babu karfi kamar na injin din da yake da ringin mai kyau. Shi mutuwar ringi wani lokaci ba wai sai mota tana hayaki ba, ko mota tana hayaki ko mota ba ta hayaki idan tana fama da rashin karfi, shi ma yana ɗaya daga cikin abin da yake haifar da matsalan compressor. Kaji an ce injin din baya karfi, baya motsawa yadda kamata, ko kuma ka tada injin ɗinka kaji in ka kunna AC injin din baya bada aiki yadda ya kamata, sai kaji injin din yana nuna kamar karfi, aiki yayi mashi yawa. Wannan shine ɗin takaitaccen bayanin da zan yi a game da compressor. To ya ake yi a gane cewa mota ba ta da compressor? To a zamanance akwai kayan aikin da ake amfani da su don duba yanayin yadda compressor injin yake, domin kuma gaskiya ba mu da irin wa'annan kayan aikin. Amma a gargajiyance akwai yanayin yadda muke amfani da shi. Na farko, ana zuba ruwa a radiator a tada inji, dan haka ruwa yana halbowa sama, yana nuna cewa gasket ya kone kenan, compressor yana likin, yana shiga hanyar ruwa, yana dawo da shi sama. Sai kuma wani hanya daban, idan ringin ya samu matsala a mota, aka ga tana hayaki kuma injin din ya rasa karfi, babu karfi a jikin shi, idan aka tada shi sai ga injin yana aiki da kyar da kyar, shi ma wannan yana nuna alamar cewa compressor na injin ya kare. Ko kuma a tada mota ta ringa mixing, ko kuma kaga mai yana konewa ba daidai ba a jikin mota, kai wancan plug din kaga plug yana baki, shi ma yana daga cikin alamar da yake nuna cewa compressor yana leaking, maybe valve ya samu matsala, yana leaking iska. Ko kuma ka tada mota ta tashi normal, amma kana ba mota wuta kaji tana wani kara far, yana nuna cewa nan tsakanin nan wurin da nan wurin compressor yana leaking, compressor nan wurin yana leaking, yana shigowa cikin nan wurin. A san su wa'annan piston din kowanne yana da lokacin da yake aiki shi daban-daban, ba a lokaci da suke aiki ba. To ya kasance lokacin da wannan zai yi aiki ya ja iska, yana so ya hurar, kuma iskan yana bi ta nan yana shiga nan wurin, yana nuna alamar cewa compressor na injin ya rasa, gasket ya kone, yana leaking compressor tsakanin nan da nan. Wannan shine takaitaccen bayanin da zan yi akan abin da ake kira da compressor a gaba daya. Ni ne naku injiniya Ibrahim, wanda aka fi sani da Bin Harun Autofix, mai kokarin wayar da al'ummar mu na Hausawa akan abin da ya shafi harkar mota. Allah ya sa mu dace. Sai kun je mu a cikin wani sabon shirin namu. Idan wannan bidiyon ya burge ka, kar ka manta ka danna mun subscribe, sannan ka danna ƙararrawa don samun sababbin shirye-shirye na da zaran na ɗora.